Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan dare lokaci. Yau za mu yi bayani ne akan yadda mutum zai goge Gmail account kwata-kwata daga kan wayansa, ya zama kwata-kwata Gmail ɗin ya gogu har abada. In ba ku manta ba, bayan mun yi bayani akan yadda mutum zai buɗe Google account, to insha Allah yau za mu yi bayani akan yadda mutum zai goge, kuma nan gaba insha Allah za mu yi bayani akan yadda mutum zai ɗora mai hoto akan wajen suna na wannan yake da suna wajen account photo. Insha Allah za mu yi bayani akan yadda mutum zai ɗora hotonsa da yadda mutum zai ajiye lambobinsa akan Gmail account, ko irin wani lokaci wayansa ya faɗi haka ko wani abu kuma lambobinsa muhimmai ne. Mu dai abin da muke so kawai ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi like, ka yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode. Mu je cikin shirin kai tsaye. Za ka nemo Gmail apps ko email ko Gmail apps. Ni dai ga nan nawa nan, ga nan sai ka taɓa haka, sai ka ɗan jira ya kawo. Yawwa, sai ka taho daga nan sama inda ka ga yanka uku, ga shi nan sai ka taɓa. Yawwa, to sai ka zaɓi email ɗin da kake so ka ɗora a kai. Wannan ne, in ma nawa ne a kai, yawwa ni wannan nake so in goge. Yawwa, to ka gani, sai ka jawo ƙasa haka. Idan ka ja shi ƙasa, za ka ga inda aka rubuta setting ga shi nan ƙasa, sai ka taɓa. Yawwa, a nan ma zai ƙara gwada ma account ɗin da kake so ka goge. Ni dai ga shi a nan, sai ka taɓa shi, sai ka clicking ɗinsa. Yawwa, to idan ka taɓa, a nan abin da za ka taɓa na farko my account, ko ka san email ɗin ma Gmail ɗin kala-kala ne, Gmail apps. Kawai abin da za ka nemo my account, ni dai nawa ga shi a nan ya gwado min paste, sai ka taɓa my account. Yawwa, da yake shi dole sai ka jira ya gama wani searching ɗinsa tukun. Yawwa, kun ga gashi ya kawo. To abin da za ka duba tsakanin nan, za ka ga home, personal info, sai ka ja inda aka rubuta data da sauransu. Nan na uku, na ɗaya, na biyu, sai ka clicking akan na uku. Yawwa, to idan ka yi clicking, abin da za ka yi sai ka jawo ƙasa, sai ka ja haka, ka ja haka, ka ja haka, ka ja haka, ka ja. Za ka nemo ne inda aka rubuta delete your account, delete a service or your account. To wannan sai ka taɓa shi, ga shi nan wannan, sai ka taɓa haka. Bari mu taɓa. Yawwa, to a nan ga shi nan ya gwada maka, sai ka taho inda aka rubuta delete your account, sai ka taɓa shi, ga shi nan. Za ka bari ya gama searching a nan tukun. Bari mu ɗan jira shi ya gama. Yawwa, to idan ka shigo nan, abin da za ka yi, za ka sa passport, sai ka sa passport. Idan za ka sa passport, ana so ka sa passport mai ƙarfi haka, saboda tsaro ba don tsoro ba. Yawwa, sai ka bar sa ya gama searching. To ga su nan wannan rubutu,
suna baka waye ɗinsu, ka zo nan ka taɓa duka biyu, sai ka danna delete account. Za ka jira ya gama searching. Wato kaga yanzu account ɗinka kayi deleting ɗinsa kwata-kwata, ya zama babu shi ma, babu shi kwata-kwata, babu shi. To haka za ka yi don ka goge Google account, ko nan gaba yanda za ka yi ka goge kenan. Na gode da kallon tashar Mabar TV. Idan kai baƙo ne a wannan channel na mai albarka, ina roƙonka da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kai sharing, kai comment idan bidiyon ya burge ka, sannan kai sharing domin 'yan uwa su amfana. Na gode da kallon tashar Mabar TV. Mu haɗu a cikin shiri na gaba.